da haka kenan sun ce idan yaro ana tsakar azumi sai ya balaga to shi ma kamar wanda ya musulunta nan ne, da haka sai ya kame bakinsa zuwa faduwar rana, kuma ba zai rama waɗanda suka wuce ba, sai ya ci gaba da yin na gaba, ba zai rama na baya ba, tunda lokacin da yake yi din yana yin su ne a matsayin nafila ba a matsayin wajibi ba. to kun ga ashe kenan renon yaro akan sallah da renonsa akan azumi, wanda dama su ne ayyuka guda biyu daga cikin manya-manyan ayyuka na musulunci da ake yi da gangan jiki. za mu ga ai ita ibada jarabawa ce, wata ibadar kalbiya ce da zuci ake yin ta, wata ibadar badaniya ce da gangan jiki ake yin ta, wata ibada din kuma ƙauliya ce da baki ake yin ta, wata ibada din kuma murakkaba ce minal qawli wal fi'li wal mali wal badani. wata ibada sai kayi da bakinka, sai kayi da gabanka, sai kayi da kudinka, sai kayi da jikinka, sai kayi da zuciyarka, kamar aikin haji. saboda haka zaka ga shi azumi rabuwa da abin da ake so ne, kamar yadda zakka kuma bayar da abin da ake so ne. mutum an san shi da tsananin son dukiya, wa innahu li hubbil khairi la shadid, mutum mai tsananin son kuɗi ne. tuhibbuna al-mala hubban jamma, sai aka ce to ka bada zakka. ka ganin an jarabce ka a ga shin rowarka ta kai idan Allah ta'ala ya ce a fitar da 1/40 a shekara a nisabi, za ka yi ko ba za ka yi ba? haka kuma abin da kake so ka ci abinci, ka sha ruwa, ka je ma iyalanka, sai aka ce to ka bar su a waɗannan awanni da wannan lokata. kaga kenan jarabawar musulunci takan iya zama akan yi wani abu, ko kuma ka bar wani abu, ko ka bayar da wani abu da kake so. da haka shine sharaɗi na biyu wanda zai azumi sai ya zama wato wanda ya balaga. haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.